Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Assalamu alaikum mai saurare. Almajirinku Barhama Adamu da Banda ke gabatar muku da wannan waka. Idan kana son cikakkun waƙoƙi na ka iya garzewa wayar gana sabon titi gida mai lamba 144 ko babban ofishinmu da ke babbar kasuwa layin yan koli da ke birnin Gombe. Na neman ƙarin bayani ka iya buga lambar wayar kamar haka 25 48 74 76. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Bismillahirrahmanirrahim. Ubangijin da bai da masomi, jalali wal ikrami, kai wa doki gaibi, ya marashin aboki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Salati rabbuka ninka, Muhammadu masoyinka, wanda ya bi shi ya zama naka. Mata sabuna sanka har da ahalu baiti na kirki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Mai da shehu jizani mai ɗarika, da wanda nake wa waƙa, na barhama gausu mai haƙiƙa. Hada shehi bolari haƙan, Ahmadu sannu da aiki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Yaran kuka da ɗan fahimta, domin kai na fuskanta cikin waƙar da za na yi ta. Shehu jilani tawaga ta gidansa can, yau za mu birki. Ya abin yabona, ya abin yabona, shehu jilani badallahi jika abun ma'aiki. Kadirawa ina kuke ne ku, Barhama
ta sarrafa za ni ba ku uban alfarmar kunnuwanku kadirawa mazan aiki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki shauji lani zan waka abdulkadiri mai dariƙa mai farar haniya mai kyan alaka mai wata iska da an shaka sai aljanna can ne masauki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki diga ita matattu mai iyaye tsabtatattu mai muridai amintattu kai ta kai ce maka batu shine masa zare aikinki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki maka sai ta ce fitacce igiyar kamawa a dace buhun alkhairi shi ya sace yawon khairi a takaice a auliya shi ke da mulki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki bai gidan alkawari shayin kanne da yayu mai masu iyaye da marayu gwarzo na hasan albasari shi ko na imamu aliyu zaki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki girgije mai kau da rani ina suke ne ga kajela ne a ja da kai babu sukuni wayin shehu tijjani lamarin kusa rabu mai tsarki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki hadari ya zo a tashi daga gani akwai ruwa a cikin shi ruwan wanke zunubi ne shi duk wanda ya yi dace da samun shi muka yi masa murna har a ɗaki ya abin yabona ya abin yabona shauji ya ni ba zai yayi jika abu ma'aiki ilani na
kana da karfi abun tsere dokin ka yafi jikan Muhammadu Nazifi masu ruwa suke